15 seconds. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro, Nabila Muktar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa kotu ta yanke hukuncin ɗaurin wata 6 na idan ka kuma kan tsohon bataccen mai gabatar da labarai a BBC Yadda bayan amsa cewa ana tura masa hotunan tsiraicin ƙananan yara. Ana ci gaba da bayyana damuwa a Amurka game da tsaron ɗan takarar shugaban ƙasar Donald Trump bayan ƙara yunkurin kashe shi. A Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna a arewa maso yammacin ƙasar na cewa wani mummunan haɗarin mota ya ritsa da wasu al'ummar musulmi a hanyar su ta zuwa bikin Maulidi. Tabawa bisa ga alƙalman da suka da mutum 40 suka rasu, yanzu haka akwai mutum 31 suna. Za kuma mu ji abin da ya sa kamfanin NNPCL ya ce farashin man fetur zai karu har zuwa sama da naira 1,000 a wasu gidajen mansa a wasu sassan kasar. To amma farko sai na fara karanto labaran duniya. Wata kotu a London ta yanke hukuncin ɗaurin wata 6 na idan ka kuma kan tsohon fitaccen mai gabatar da labarai a BBC Hugh Edwards bayan da ya amsa cewa ana tura masa hotunan tsiraicin ƙananan yara. Za a ɗaure shi tsawon wannan lokaci idan ya sake aikata irin wannan laifi nan gaba. Za a buƙaci Edwards ya halarci wajen zaman wani ba da shawarwari ga masu aikata laifi mai nasaba da lalata. Sannan kuma za a saka shi cikin jerin sunayen mutane masu aikata laifuka na lalata a Birtaniya tsawon shekara 7. Hakan na nufin dole ne ya sanar da 'yan sanda inda yake a kowane lokaci tsawon waɗannan shekaru. A wata sanarwa, BBC ta ce ta kaɗi matuƙa da laifukan da Edwards ya tafka, sannan kuma ta ƙara da cewa ya ci amanar BBC, ba ita kaɗai ba har ma masu sauraron da suka aminta da shi. Ana nuna ƙarin damuwa a Amurka game da tsaron 'yan takarar shugaban ƙasar bayan yunkurin da aka yi na kashe Donald Trump karo na biyu a cikin wata 2. Tsohon shugaban Amurka bai ji wani rauni ba lokacin da aka buɗe wuta a wani filin ƙwallon golf a Florida inda yake wasa. Daga bisani an kama wanda ake zargi, amma gwamnan Florida Ron DeSantis ya ce dole ne a sanar da mutane gaskiya kan yadda aka yi mutumin da ake zargi ya iya kaiwa kusa da wajen. Wani tsohon babban jami'in hukumar leƙen asiri a Amurka, Robert McDonald kenan, yake cewa tsohon shugaban ba wai kawai tsohon shugaban Amurka ba ne, yana ƙara neman kujerar shugabanci, fitacce ne kuma mai yawan janyo cece-kuce. Tun dai da aka kai wa Trump hari na farko cikin watan Yuli, aka tsaurara masa matakan tsaro. Kafofin yada labaran Amurka sun bayyana sunan mutumin da aka kama kan zargin yunkurin halaka Donald Trump a matsayin Ryan Routh. 'Yan sanda sun gudanar da bincike a gidansa da ke North Carolina. Shafukansa na sada zumunta sun nuna cewa yana da hannu a yunkurin shigar da sojojin haya daga kasashen waje zuwa Ukraine. A Moscow, kakakin fadar Kremlin ya ce zargin alaka da Ukraine ya nuna cewa yin wasa da wuta abu ne mai zuwa da sakamako. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce ya ji daɗi cewa Mr. Trump ya tsira, inda ya ce tashin hankali na siyasa ba shi da gurbi a duniya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce yana tattaunawa da takwaransa ta Italiya Giorgia Meloni a birnin Roma, inda babban batun da ke jadawalin tattaunawarsu shine batun 'yanci rani. Keir Starmer ya ce yana son ya fahimci dalilan da suka sa Italiya ta samu raguwar bakin haure a baya-bayan nan. Gwamnatin Ms. Meloni ta ba da fifiko wajen dakile kwararar bakin haure ciki har da kulla yarjejeniyoyi da kasashen arewacin Afirka da 'yanci rani ke bi da kuma kokarin kafa cibiyoyin bayar da mafaka a Albania. Wakilin BBC ya ce an samu raguwar kwararar 'yanci rani da ke zuwa Italiya da kashi 64 cikin 100 a bana sakamakon yarjejeniyoyin da Italiya da tarayyar Turai suka kulla da Tunisia da Libya.
sai dai kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun soki wasu manufofin na gwamnatin kasar ta Italiya. Sojojin da ke mulki a Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Nijar sun sanar da ƙudurinsu na bullo da sabon fasfo na zamani a wani bangare na sabuwar kungiyar kawance ta yankin Sahel da suka kafa. Wakiliyar BBC ta ce a wani jawabi ta talabijin, shugaban mulkin soji a Mali Assimi Goita ya ce tsarin zai soma aiki cikin 'yan kwanaki masu zuwa. A watan Janairu ne kasashen uku da suka fice daga kungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta yamma ECOWAS ta kakaba wa kasashen uku takunkumai saboda kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya da suka yi. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Ta yanzu kuma sai rahotanni. Ana ci gaba da bayyana damuwa a Amurka game da tsaron ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bayan ƙara yunkurin kashe shi. Tsohon shugaban Amurka bai samu rauni ba bayan wanda ya kai masa hari ya yi harbi a filin wasan ƙwallon golf a Florida. 'Yan sanda sun ce sun kama wani mutum da suke zargi da kai harin. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana. Amurka sun bayyana Ryan Roth mai shekara 55 a matsayin wanda suke zargi da yunkurin kashe tsohon shugaban kasar Donald Trump. 'Yan sanda sun gudanar da bincike a gidansa da ke North Carolina, kuma bayanan shafukan sada zumuntarsa sun nuna cewa yana da hannu a harƙallar tattara mayakan ƙasashen waje da za su shiga yaƙin Ukraine. Can kuwa a Moscow, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya yi wata hira da 'yan jaridar kasashen waje inda ya ce bayyana sunan Ukraine a cikin wannan lamari wani abu ne mai nuni da cewa tana wasa da wuta. Ya ƙara da cewa babu ruwan Rasha da dambarwar siyasar da ke faruwa a Amurka. Мы, конечно, наблюдаем внимательно за той информацией, которая поступает из США, видим, насколько там. Ya ce babu shakka muna bibiyar bayanan da ke fitowa daga Amurka, kuma muna ganin yadda lamura suka zafafa. Ana ta amfani da dabaru daban-daban wajen tunzura halin da ake ciki. Muna da gefe guda domin ba mu taɓa shiga harkar siyasar Amurka a baya ba, a yanzu kuma ba za mu shiga ba. Donald Trump dai ya fitar da sanarwa a daren jiya inda ya jinjina wa jami'an hukumar tsaron sirri ta Amurka waɗanda ya kira 'yan kishi. Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna a arewa maso yammacin kasar na cewa wani mummunan hadarin mota ya ritsa da wasu al'ummar musulmi da dama waɗanda ke hanyar zuwa gudanar da bukukuwan maulidi a garin Saminaka domin tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kaduna Katsema ta ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 35, kuma alƙaluman na iya sauyawa. Ga rahoton Zubairu Ahmad. da 'yan maulidin ne lokacin da suke tafiya daga garin Kwandari zuwa Saminaka da ke karamin hukumar Lerin jihar ta Kaduna, inda motar da suke ciki kera Peugeot G5 Boxer ta yi karo da babbar motar tirela, abinda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama nan take, yayin da galibin su suka samu munanan raunuka. Mallam Ahmad Dayyabo Saminaka na daga cikin waɗanda suka shirya wannan maulidin, ga kuma abin da ya shaida min. A cikin motar nan bisa ga abin tantancewa da muke ta kokarin yi daga jiya zuwa yau, tunda sun fito ne daga cikin lungu, za a samu kawo misali mutum 71 cikin motar. Tantancewa da muka yi bisa kiyasi waɗanda suka rasu, mun bar lissafin mutum 36 da muka dawo kuma aka ce ɗaya ma ya rasu. To da safen da muka sake tuntubawa bisa ga alƙalman da suka bamu da mutum 40 suka rasu. Hakika abubuwa sun cancanza mana gaba ɗaya saboda yanayin abin ba mu taɓa tantan kanmu a cikin shi haka ba, kuma sannan abin ya zama mana bako da kuma yawan alƙaluman wanda hadarin ya haɗa. Yanzu haka akwai mutum 31 suna karɓar magani, guda 6 a ciki suna asibitin Jude na Plateau State, sauran kuma akwai wanda suke nan comprehensive na Saminaka kamar mutum 5 haka, saura kuma suna gida. Kazalika hadarin ya rutsa da 'yan uwan Mallam Nuhu Dahiru Kwandari wanda yana daga cikin masu halartar maulidin, ya kuma yi BBC karin bayani game da adadin waɗanda hadarin ya rutsa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yi gari ne da sha safe a garin Kwandare ana shirye-shirye domin murnar zagayowar ranar haihuwar fayyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Motoci dai sun kasance sun jeri, yara da mata da manya suna shiga, an yi mota a ita ta gurguje kamar mota da suka kai makaman guda 10 a hanyar tafiya dab da dare, sai dai kan kwana wajen firamare ɗin da tirela yana zuwa, akwai kuma mai mashin da yake tafiya a wancan hannu na mai yi zuwa nan wuraren mu hanyar da ya kafanta. Garin kauce ma mai mashin ne je kuma ya bibiya wannan mota da suke ɗauke da mutane
kimanin kusan mutum 70 a ciki. Ita wannan motar da kace akalla akwai mutum 70 a cikinta, wace irin kirar mota ce? Mota ce kiran Peugeot wanda muke kiranta da J5 Boxer. Yanzu kamar ka san adadin waɗanda suka rasa ransu daga cikin mutanen naku? Da hasali ma ni na yi list ɗinsu gaba ɗaya da wanda suke da rashin lafiya suna asibitocin muna da mutum 41 wanda suka riga mu gidan gaskiya. Hasalin su kuma muna da mata a cikin su guda kusan 19. Muna da yara har su kai kimanin kamar guda 10. Ko masu raunuka akwai mata, yara, mata da yara maza ƙanana su ne guda 31. Wani bincike dai da aka gudanar a bana ya nuna cewa haɗarin mota a Najeriya ya sanadiyar mutuwar akalla mutum 295 a watanni uku na farkon wannan shekara ta 2024. A cewar hukumar kiyaye haɗuran ababen hawa ta Najeriya, an samu raguwar haɗarin mota da kashi 12.5 cikin 100, sai dai ta danganta yawan faruwar hakan a dalilin gudun da ya wuce kima da ɗaukar lodi fiye da misali. Sai dai kuma masana sun bayyana rashin kyawun hanyoyi da gurɓatar yanayi da rashin kula da ababen hawa da tuƙe cikin gajiya a matsayin wasu daga cikin dalilan da ke janyo yawaitar haɗuran mota a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja. Ta har yanzu muna Najeriya, kamfanin mai na kasar NNPCL ya ce farashin man fetur zai karu har zuwa sama da naira 1,000 a wasu gidajen mansa a wasu sassan Najeriya. Wannan sanarwar na zuwa ne bayan da kamfanin ya fara sayan tataccen mai daga matatar mai ta Dangote, wadda ya ce ta sayar masa kowace lita ɗaya kan naira 900 ba naira 2. Sai dai matatar ta Dangote ta musanta hakan, ga rahoton Haruna Shehu Tangaza. Har yanzu batun daidaituwa ko raguwar farashin man fetur a Najeriya ba nan kusa ba, duk da soma sayar da man da aka tace a cikin gida da matatar mai ta Dangote ta yi, wani abu da ya jefa fatan samun sa'ida a zukatan 'yan ƙasar da ke ɗanɗana kudar su sakamakon kwanan 'yan wuta da farashin mai ke yi a ƙasar. Domin kuwa yanzu an shiga takun saka tsakanin kamfanin mai na ƙasar NNPCL, wanda yanzu shi kaɗai ke sayan mai daga matatar ta Dangote da kuma matatar ita kanta. Bayan sayan ɗaruruwan tankunan man daga matatar a jiya Lahadi ne, kamfanin man na NNPCL ya sanar da cewa ya sayi kowace lita daga matatar ta Dangote kan naira 898, wato naira 900 ba naira 2, kuma ya sayo shi ne da dala ba naira ba. Sakamakon haka, wata sanarwa da kamfanin ya fitar da sa hannun kakakinsa Olufemi Soneye ta ce zai sayar da man da ya sayo daga matatar har sama da naira 1,000 a wasu wuraren kuma ƙasa da naira 1,000 kaɗan. Misali a Legas, kamfanin man ya ce zai rika sayar da lita kan naira 950 da kobo 22, Oyi kuwa naira 960 da kobo 22, Ribas naira 980 da kobo 22, yayin da a Sokoto da Kano da Kaduna da Abuja zai sayar da litar akan naira 999 da kobo 22, sai a Borno inda zai rika sayar da lita akan naira 1,000 da naira 19.22. Sai dai jin hakan ke da wuya matatar ta Dangote ta yi ta musanta ikirarin kamfanin man cewa ta sayar masa da kowace lita akan naira 898. Cikin wata sanarwa da nata kakakin Anthony Cijene ya fitar, matatar ta Dangote ta bayyana kalaman kamfanin da masu rudarwa, waɗanda ta ce an yi da gangan don yi wa nasarar da ta samu a jiya ta fara sayar da tataccen man fetur a cikin gida zagon ƙasa. Matatar ta ce ko da yake ta saida wa kamfanin tataccen man da dala, kamar yadda ita ma ta sayo ɗayan man da ta tace da dala, ta saida masa shine ƙasa da yadda yake sayo shi daga waje. Akan haka Dangote Refinery ta buƙaci 'yan ƙasar da su yi fatali da maganar kamfanin na NNPCL kuma su jira sanarwa a hukumance kan farashin manta da wani kwamitin ƙwararru kan sayar da ɗanyen mai da naira ga matatun cikin gida da shugaba Tinubu ya kafa zai yi ranar 1 ga watan gobe na Oktoba. A jiya Lahadi da ne kamfanin na NNPCL ya sanar da fara sayan man daga matatar man ta Dangote da sayan tanki 300. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja na. To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar agogo na cewa karfe 3 ne da minti 13. Nabila Muktar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ana ci gaba da bayyana damuwa a Amurka game da tsaron ɗan takarar shugaban ƙasar Donald Trump bayan ƙara yunkurin kashe shi. Yanzu kuma sai batun lafiya a Najeriya. Ana bayyana damuwa kan yawan marasa lafiyan da ke zuwa asibitocin jihar Gombe da matsalar karancin jini. Masana lafiya na danganta matsalar da zazzabin cizon sauro da kuma lalurorin rashin abinci mai gina jiki, waɗanda suka ce kan haddasa ƙonewar jinin jikin ɗan adam.
Hukumomi a jihar ta Gombe sun ce matsalar mai yawa ta shafi kashi 5 ne cikin 100 na al'ummar Gombe, adadin da kuma suke cewa yayi yawa. Yayin wata ziyara da ta kai jihar ta Gombe a baya-bayan nan, Aisha Sharif Baffa ta duba wannan matsala ga kuma rahotonta. Kukan yaro kenan a ɗaya daga cikin asibitocin jihar Gombe. Ana kai irin waɗannan yara kusan kullum domin ganin likita saboda lalurori iri daban-daban, ciki har da matsalar ƙarancin jini. A asibitin ƙwararru na jihar Gombe, Gambo da Masi na kwance a gadon asibiti ana yi mata ƙarin jini. Mahaifiyarta ta shaida mini cewa yarinyar 'yar shekara 2 ta shafe wata guda tana fama da zazzabi da gudawa. Likitoci a nan sun ce Gambo tana fama da yunwa kuma sai an yi mata ƙarin jini. Yanzu babu zazzabi, babu zawayi, babu kuma tari dai, amma ga yarinyar da zai a gaba ɗaya ta ƙara ta a cikin. Yanzu dai yanda aka ce dai likita yanda duba jikin yake akwai ƙarancin jini, amma yunwa ne musabbabin abu. Rashin abinci mai gina jiki ya sa ta wannan rama. Kuma yanzu har ya kawo ƙarancin jini. A halin yanzu ana rubuta masa magunguna kuma za a ƙara masa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce karancin jini babbar matsala ce ga al'ummar duniya, wadda ta fi addabar yara da 'yan mata da mata masu jinin haila da masu juna biyu da kuma mata masu shayarwa. Wani kiyasi da ta fitar ya nuna cewa kashi 40 na ƙananan yara 'yan wata 6 zuwa wata 59 ne ke fama da wannan matsala ta karancin jini a duniya, sai kuma kashi 37 cikin 100 na mata masu juna biyu. Karancin jinin dai a cewar ƙwararru a fannin lafiya na Gombe babbar matsala ce. Shugaban ƙungiyar likitoci na ƙasar reshen jihar Gombe Dr. Umar Adamu Girbo, kuma ƙwararren likitan yara a babban asibiti na tarayya wato Federal Medical Center da ke Gombe, na cewa matsalar ta fi ta'azzara irin wannan lokaci na damuna. Lokacin damuna shine lokacin da aka fi samun cases na malaria. Sannan kuma wani ɗaya abu daga ciki muke fama da shi yanzu shine yanayin karancin abinci da kuma yunwa musamman a yara da mata masu ciki. So in ka haɗa wannan abu biyu, yawaitan sauro saboda damuna da kuma ruwa, sannan ga rashin abinci musamman mai inganci wanda zai gina jiki, su abu biyun nan su ne suke jawo abubuwa guda biyu, nutritional anemia da kuma shi malaria. So ya saka cewa kusan da yawa daga cikin yaran da ake kawo emergency suna buƙatan jini. Haka kuma a cikin mata masu ciki da kuma dai sauran ɓangarorin jinya da ake gani. Ma'aikatar lafiya ta jihar Gombe ta ce kashi 5 cikin 100 na al'ummar jihar ne mai yiwuwa ke da wannan matsala ta karancin jini. Jami'an lafiya dai na alakanta matsalar da karancin abinci mai gina jiki baya ga ɓallar zazzabin cizon sauro. Wata matashiya mai suna Hafsa da na tarar kwance ana yi mata ƙarin jini a babban asibitin Deba ta ce jami'an lafiyan asibitin sun faɗa mata cewa jini mai yawa na jikinta ne ya ƙone sanadin zazzabin cizon sauro. Rashin lafiya ya same ni. Daga muka zo asibiti muna isowa likitoci suka zo suka auna. Suna auna suka ce akwai ƙarancin jini. Zafin zazzabi ya ƙona jini. Sai suka ƙara mini jini, suka sa mini leda ɗaya. Gaskiya da aka fara sa mini jinin daga jiya ma na ji jikin da sauƙi. Lokacin da na zo bana zama sosai kamar yadda na zauna yanzu. Daga gadon Hafsa kuma na ƙarasa wurin Amina, wata matashiyar mata aure da ke ɗauke da juna biyu. Ita ma ana yi mata ƙarin jini. Yawan ciki. Ya ɗan kwana biyu. Yawan ciki za a samun jini. Da sauki. Bayanan hukumar lafiya ta duniya sun nuna cewa sabbuba masu yawa ne mai yiwuwa suke janyo matsalar ƙarancin jini. A cikinsu har da ƙarancin sinadarai masu gina jiki saboda rashin cin lafiyayyen abinci da cutuka kamar zazzabin malaria da ƙwayoyin cuta na parasite da tarin TB da cuta mai karyar garkuwar jiki wato HIV da kumburin ciki da cutuka masu mai sha'ani da kuma lalurorin goyon ciki da dai makamantansu. Babban likita asibitin Tiba Dr. Peter Obong ya ce suna samun masu lalurorin ƙarin jini akalla 20 a kullum. Ya ce yanzu ba su zuwa asibiti da malaria da karancin jini sun karu sosai. In an duba a cikin gari yanzu muna samun kusan 70 suna zuwa da malaria. A cikin 70 din at least 10 zuwa 20 suna bukatan karin jini. To kaga ya hau sosai, bai kamata ya kai haka ba.
So amma in kayi lissafin kowane rana zuwa sati daya ya yawa, kuma gashi zuwa wata daya ya yawa sosai. So da Allah wannan ne muke so mutane su taimake kansu kuma mu taimake ku. A bara ne dai hukumar lafiya ta duniya ta kaddamar da wani bakandaman tsari irinsa na farko a kokarinta na rage matsalar karancin jini da al'umma ke fama da ita zuwa rabi. Ta yi kira ga kasashe akan hanzarta ɗaukar matakai domin rage ta'azzarar karancin jini a tsakanin matan da ke cikin shekarunsu na haihuwa nan da shekara ta 2025. To kowace illa matsalar karancin jini ke iya haddasawa a jikin mace mai juna biyu? Ga abin da Dr. Nuhu Muhammad Sani na asibitin Malam Sidi ya shaida mini. Shi illolin karancin jini musamman ga mata masu ciki, illolinsa suna da yawa. Akwai wanda yake taba ita kanta mai dauke da yaron, mahaifiyan kenan. Sannan akwai abubuwan da kuma suke da alaka da shi jaririn da take dauke da shi din. Illolin da suke taba ita mahaifiyan na daya akwai zubewan cikin, akwai kuma hatsarin kamuwa da cututtuka, akwai hatsarin taune-taune ko kuma ciki ya zo shi kafin lokacin haihuwa, baya ya fashe, ruwa ya zuba, duka yana jawo hatsarin cututtuka, ko kuma naƙudan ma ya tashi lokacin naƙuda bai wanda zai sanadiyan haihuwan yaron da bai kwari ba. Akwai illolin zuban jini saboda mabiyan ma ta nan ne jinin yake fita daga jikin mahaifiya ya shiga jikin yaro. To in akwai karancin jini ta ma takan iya fita a mazauninta kafin lokacin wanda zai jawo zuban jini. Wani lokaci ma kuma yakan jawo har mutuwa in karancin jinin ya kai matuƙa wanda ba a yi maganinsa ba. Illolin da kuma suke shafan shi abin da take ɗauka, ma'ana jaririn, akwai rashin girma. Shine za ki ga an haifi yaro kamar bakwaini haka, amma kuma ba bakwainin ba ne. Wani lokaci kuma yaron ma yakan mutuwa a ciki kafin a haife shi, ko kuma a haihu yaron ba shi da ƙwari, ba shi da ƙarfi a jiki. Wannan matsala ta karancin jini dai a cewar jami'an lafiya a Gombe kamar Dr. Peter Obong ta fi shafar mata da ƙananan yara. To ko me ke janyo hakan? Yara ne yawanci malaria ne yake yawan kashe su a duniya gaba daya. Malaria shine number 1 da yake kashe yara a duniya, kuma yawanci ana samun su a Nigeria da Africa gaba daya. An fi samu a Nigeria. Malaria shine number 1 da yake kashe yara. So most of them, manya suna samun malaria, amma wanda suke bukatar jini sosai yawanci yara ne. Kasan su ba su da sinadari, jikin nasu bai da karfi sosai, sinadarin nasu na malaria ba sosai ba. So any malaria kadan ya taba su na zai sanya musu jini, sai na bukatan karin jini. Hukumar lafiya ta duniya ta ce matsalar karancin jini ta fi yawa kasashe masu matsakaici da karamin samun kuɗin shiga, kuma matsala ce da ke haddasa ƙarin barazanar kamuwa da wasu cutuka, har ma tana kai ga mace-mace. Matsala ce da ke tauye kaifin fahimta da haddasa tsananin gajiya da matsaloli a lokacin naƙuda da asarar kuɗi da tawayar girma. Gwamnatin jihar Gombe ta ce ta kwanda sanin wannan matsala kuma tana iyakar ƙoƙarin ta wajen shawo kanta. Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya na jihar ta Gombe. Lalle muna da sanin cewar musamman mata da kuma yara ƙanana sukan samu wannan abu nan. Mata kuma mata wanda suke da ciki da kuma mata da suka aihu, to akan samu wannan. To sanin haka sai muka yi ɗauki mataki. Matakan da muka ɗauka duk da ya ɗauko ne tun daga farko yawan samun cututtuka irin kamar zazzabin cizon sauro, wanda idan ya yi tsanani yakan kawo rashin jini. Sannan kuma akwai shi abincin da muke ci yau da kullum. Akwai waɗansu sai ka ga suna kyamatan waɗansu kalan abinci, waɗansu kuma ba su samu ne. To a sanadiyyar haka sai muka ga su mata tun ma kamin su yi cikin sun samu rashin jinin lokacin da suke da cikin, kuma wanda bukata ya karu na maka harkar ya karu. To sai muka ga cewar wani mataki za mu ɗauka. Muka yi haɗaka da bankin duniya, muka kawo wani shiri na ANRIN wanda za a ba wa mata da yara ƙanana wani taimako na micronutrient da macronutrients, wato wasu sinadarai wanda za su ƙara haɓaka samun jini a jikin ɗan adam da kuma ƙarin kuzari da a harkar lafiyar jiki, musamman su yara da mata ɗin.
To wannan shirin dama ya biyo wani ƙididdiga da aka yi kamar yadda na faɗi, aka samu cewa a nan wajen akwai yara da suke fama da irin tamuwa da kuma ƙarancin girma. To duk wanda yana haɗe da kuma rashin jini da wadatar lafiya ɗin. To amma mun ɗauki matakai musamman na irin abinci, kuma yanzu halin da ake ciki kowa ya sani akwai karancin abinci musamman na gina jiki da kuma ba da wannan abin. So muna ba da shawarwari kullum, muna hirarraki da 'yan jarida, muna faɗakar da al'umma muhimmancin irin abinci na gina jiki, wanda kuma yana nan tare da mu, ba sai mun je waɗansu wurare muna neman su ko kuma ana abin nan ba. Ƙwararru dai na cewa magidanta da yawa na iya kubutar da iyalinsu daga wannan matsala ta ƙarancin jini ta hanyar samar musu da haɗakar abinci da ya kamata su rika ci da ke kunshe da sinadarai na gina jiki. Sun ce magidanta da dama na da hanyar samun irin waɗannan nau'in abinci a kusa da su kuma cikin sauƙi, kamar yadda Dr. Umar Adamu Girbo ya yi mana ƙarin haske. Kusan kowane al'ada da kuma yanayin wurin da mutane suke zama akwai nau'in abinci wanda suke dauke da duk kusan abin da ake bukata wanda zai gina jini ya kuma gina jikin dan adam. Kawai dai inda ake samun matsala shine gane meye da meye ya kamata. Musamman yanzu akwai bangare ko kuma kashi na abinci, nau'i na abinci wanda in aka tabbatar da cewa abincin mutum yana dauke da yawancin wayannan kasussuka na abincin, to zai zama yana dauke da wayannan sinadarai din. Kashin su ne zama akwai su na daya ce akwai carbohydrates din wanda kuma yawancin abincin mu suna dauke da shi, kamar su masara, gero, dawa. Na biyu akwai proteins wanda akan samu a cikin wake ko nama ko kifi da su waken soya. Sannan akwai fats and oils wato kamar man gyada da kuma sauran nau'i na mai. Sannan akwai vegetables kamar ganye kenan, su alayyaho, zogale da sauransu. Sannan akwai fruits wato kaman kayan 'ya'yan itace, su tumatur da sauransu duk suna ciki, da ganye kore, sai ko madara misali in an samu, wanda ba ko shi aka isa ba. Amma in dai aka har hada ya zama abinci yana dauke da wayannan majority ba kala ɗaya ba. In ka lura matsalar da ake samu yawancin abinci za ka gani ana yin abinci ne mai dauke da nau'i kala ɗaya ko kala biyu in yayi yawa. To akan so ya zama ya fi hakan, a sa ko ganye, a sa abun da yake dauke da mai, sannan a saka abin da ke dauke da protein. So in al'adar nan wurin kaga misali aka sa wake, aka sa ko masara ko shinkafa, aka saka ganye, kudai daga cikin ganyen da muke da shi, alayyahu, kuka da sauransu. Sannan aka saka wani kayan itace ko da wani iri ne na lokacin da yake faruwa din, don muna da su kala-kala, a hada ya zama cewa ya yi covering wannan groups din duka. To in ana iya samun hakan zai rage yiwuwan a ce sinadarin cikin jikin mutum ya yi ƙasa yadda har zai iya jawo jinin ya ragu. Jami'ai dai na cewa ana iya cin karfin matsalar karancin jini a tsakanin al'ummar Gombe idan magidanta da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a bangaren inganta lafiya za su ƙara himma wajen wayar da kai ta yadda za a fifita kula da iyalai da ciyar da mata da yara nau'in abinci masu gina jiki, kuma duk wani ɗaukin inganta lafiyar al'umma da za a samar ya riƙa kaiwa har ga ƙananan asibitoci na yankunan karkara, ba kawai ya tsaya cikin birni ba. Aisha Sharif Babba, BBC Hausa daga Gombe, Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba. BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube. Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa. Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum. BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke. Idan mai sauraro ya je shafinmu na bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga cikinsu akwai babban labarinmu da yake cewa NNPCL ya fitar da jadawalin farashin man dangote a fadin Najeriya.
akwai shafinmu na kai tsaye wanda babban labari a shafin yake cewa za mu tabbatar da an yi bincike na adalci kan batun Siman Abbas. Akwai wane ne Ryan Wesley Ralph, mutumin da ake zargi da yunkurin kisan Donald Trump? Amsar wannan tambaya tana nan a wannan labari, idan kuka je shafin namu za ku iya karantawa. Akwai kuma muna fargabar barkewar cutuka masu muni a Maiduguri da kuma amfanin mantuwa ga rayuwar dan adam. Sannan ta yaya TikTok zai yaƙi yunkurin haramta shi da Amurka ke shirin yi? Duka waɗannan suna nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. to masu sauraro baki ɗaya shirin kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin, sai Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabila Muktar Oba nake cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.